mun zo mun sake kasan kwanaki mun zo mai magana da shugaban kasa muka yi mishi bayani akan matakin da muka sa a kasa game da wannan zanga-zanga. To duka jama'a suna kallo sun ga cewa wannan zanga-zanga abinda muka riga muka yi kashedi da shi cewa akwai mutane miyagun mutane da za su dauki lokacin wannan luwan su kawo ɓaci-ɓaci a cikin ƙasa. Mun ga yadda ake kone-kone abubuwa, yadda ake sace-sace a ko'ina. To yanzu mun sake zuwa kuma da shugaban ƙasa mun zo mun yi mishi bayani matakin da muka ɗauka. In mun ga cewa mun ga 'yan sanda suna kan aikin su, mu sojoji muna nan muna kallo a tsaro. Yanzu abin da ake ciki mutane suna son su mai da abun wani abu. Mun duba ciki mun ga waɗansu sun ɗauki tutocin waɗansu ƙasashe suna yawo da yawa a ko'ina suna yawo da shi. Wannan abun ba abin da muke so bane kuma ba abin da muka kara bane. Muna son mu yi wannan lokaci mu gaya ma jama'a duk wanda aka kama shi yana wannan ya kuka da kanshi. Za mu ɗauki mataki domin wannan abun ba abun da ake so bane, ba abun da ake a cikin duniya. Sa'annan mun ji kuma waɗansu suna kuka suna kira cewa sojoji su zo su ɗauke. Babu sojan da zai tashi ya yi wani abu wai karɓar mulki. Demokradiyya muke so, demokradiyya kuma za mu kare. A cikin aikin da muke yi kaga mu dukkan mu fito nan tare muna aiki tare a kullum muna magana da juna, muna aiki mu tabbatar cewa kasar mu ta zama da lafiya. Kuma maganar da muka yi ma shi shugaban kasa mun tabbatar mishi da cewa muna aiki tare, dukkan mu muna son kasa, muna son demokradiyya ta ci gaba, babu soja babu wani da zai tashi wani abu tare. Sojan Najeriya ba da sha'awar yin wani abu ba facikal demokradiyya. Sam demokradiyya muke so kuma demokradiyya za mu zauna tare da shi. Su inda matasa da ke ta da kai baya ya za ku da su, soja za ku tura musu ko dai za ku bar 'yan sanda su ci gaba da aikin su? Ka dai san kaga yanda 'yan sanda tun da aka fara wannan abu 'yan sanda ke aiki, amma ya kai lokacin da sojoji ma ina jin za mu shigo. Don mun ga yanda kone-konen ya tashi yanzu, kaga yanda su abubuwan da aka yi a Kano, a Kaduna, a wurare daban-daban. Ba abin da ya kamata a yi bane a wannan ƙasar. Mun riga mun san ballanta ne arewa, mun san cewa muna cikin matsala. Ba abin da zai zo muna wani kone-kone. Yanzu kuɗin da abubuwan da aka kone, in fa akwai mutanen da 'yan farin kaya ne, kayayyakin su ne ma aka je aka kone. Wannan sace-sacen da ake yi bai kamata ba. Muna roƙon jama'a su bari, kada su yadda wani ya tura su, don mun san cewa akwai waɗanda 'yan ta'adda da ke ciki da ke tura su, suke ba su kuɗi, suke iza su cewa su je su wannan abu. In an kama su za su kuka da kansu. Soja zai fito kan titi in ta kama. In ta kama kuma ya kai lokacin da sojoji za su fito. Kamar wannan ba zai jawo rikici babba ba, za su ce kamar ila. Ka ga yadda muke aiki, kasan muna aiki tsakaninmu da Allah. Ba za mu yi ba, duk wanda za ka ga mun kama yana da laifi. Ba za mu taɓa ɗauka wanda bai da laifi.